Kaga suna kwada idan
yazo da wani hujja bayanan na da ke nuna cewa ya kamata ku kafa a bauta ma wani hali sai ne shi kira da bauta shi yasa tunda ba mu haka to ya kamata su gane cewa suna kan kuskure ne kuma Allah tabaraka ta'ala cikin alqur'ani ya ba mu ayoyi haka da ke nuna cewa shi Allah da kanshi ya nemi a zo da hujja a zo da bayani wannan ke nuna kuma ya kamata mu bauta ma wani hali amma ba samu ba Allah tabaraka ta'ala ya hali ne da mu bi da ilimin fa to ku li hudana in ta tare hone inda fa to ya Allah ta rasul tin so ta ali Qur'an yace mun kuna da wani ilimi da muka karanta da ke nuna cewa ana iya bautan wani banda Allah ma halice to shi da ku cire wannan ilimin ku kawo in ya so a karanta kowa ya gani in litafi ne in ka kanin ku suka bari ne mun wani zance ne ya kamata ku fito da shi kaga ba za a samu ba kuma ba samu a lokaci sannan Allah na ce ma cikin suratul araka aka kul ara'aytum in kana kul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ard am lahum shirku fi samawati sai ce iduni litan Allah tabaraka ta'ala yace ku ababa da kuke bauta kuma bayan Allah na farko so hana ci wani abu ne a gonon kasa da kuke gani akwai abinda za a iya nuna cewa ga Allah kaza ya halici banda mahalicin sama da kasa akwai shi babu sa'annan kuma halittar sama mai girma suna da wani yanki da su ma suka yi taimako aka gyara aka gina akwai shi haka sai Allah ya ce to ku kawo ta da ke nuna cewa muna da wani gurabu na ilimi na hujja da ke nuna cewa ya kamata a bi wani kuma bayan Allah ina aya haka Allah ya nemaita ta karshen suratul fatir Allah na cewa qul ara'aytum ma tad'una min qul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati am atainahum kitaban fa huwa ala bayyinatin ko suma Allah mu ba su wani littafi ne da yake sun kebantu da wannan wannan littafi suna da bayyana suna da hujja a cikin wannan littafi da za su kafa ma al'umma ya so su samu dalili da ke nuna cewa ana bautan koma bayan Allah wani abu daban babu shakka ya Allah ce bani ne ya yi zalimuna ma'rufun ba'da illa mu'rufa azalimai wanda yake ba su bauta Allah sai dai bautar turu in za su zuna alƙawari wal wa'di sai dai wanda yake da yauda ana yaudara juna ne a samu a ci gaba da abin da ake ciki don dama Allah ce kullu hizbin bima ladayhi farihun kowane jama'a da abin da suke ciki kaga suna murna wani nashi wahala ne wani nashi gajiya ne wani nashi jin daɗi ne wani nashi gashira ne amma ko yaya ke tun da shi ma bin zabin kenan zai gane shi wahala yana jin daɗi shi to Allah tabaraka ta'ala haka yake yin al'ummi shi yasa kai da ka samu kana kan biyayya Allah kuma ka samu ka gane tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kake bauta Allah da shi ba shirin wani ba ba sarin wani ba kaga sai farin ciki kai da farin ciki wanda yake kuma zai kara maka farin ciki a nan duniya da lafiya ga Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah mu'mini in ana son wanda ke da soyayya soyayya mai sanani to soyayyar mu'mini da ubangiji shi ya fi sanani da soyayyar da ka sani yadda malalaci ke son rana shi ke farin ciki ne na mu'mini da imani da ubangiji ya fi ka son rana ya fi ka soyayya ya fi ka sani kuma soyayya kuma fi ka sani ya kamata haka Allah ubangiji yake zance shi yasa shi gode ma Allah Allah ya dora ka kan tabari Allah ya dora ka kan biyayya da Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ka da hasara rayuwarka nan duniya wala lahiya Allah ta fadada na law za ma'allahi ilahan akhar ila burhana lahu bih
shi yasa ya kamata mutum ka gode ma Allah ka samu burhan ka samu dalili da ke nuna cewa Allah ne mahalicin da zaka bauta mai ka samu dalili da ke nuna annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai zuwa gare ka shine jagorance ta ruwa ga aljanna in ka bi shi haka zaka samu aljanna ka samu yadda Allah in ka kawo da ka bashi kuma zaka gamu da shaitan da ke da shaitan kuma ku gamu ku bi huta shi yasa mutum ka saya daidai kuma Allah biyayya ku godo Allah ku bangi din kare ka da shadin masu shadi shine Allah ya ce faman aslam yace wane ne wanda yake mafi zalunci wane ne yafi zalunci da wanda ya gilla ma Allah kariya Allah na gaya maka ne ai kana neman wanda zalunci shi kai karshe ba zalunci da mai shine wanda ke Allah yake ma Allah kariya yayyar da kuma akwai abin bautan kuma bayan Allah yana bautan wani abu yana kira wani abu jama'a muna wanta min wani lokaci bauta wani abu kuma bayan Allah na bashe ka kawo turu ga ne dakin ka mafa ko ka sa shi karkashin mota ka kai da rama ko ka kawo ka sa cikin shagon ka in ka zo da safa ko wani tukus a ko wani al'ada da za ka yi tukunan ka zauna ko tukunan ka bude ba shi kana ne bautan Allah ba a'a inda zaka saya wani musuwa yanzu zaka kira da kira wani suna ba suna Allah ba ta yi shirka kenan kai da mai ake turu daji ko tsabo ko mota gudu ba ku zama daya saboda wanda ke biyan bukata wanda amfani ka ke hannun shi wanda sharri ka abuza da shi ke hannun shi shine Allah guda daya shi yasa kowane lokaci ana so hada ne cikin bakinka Allah Allah mai sarauta mai iko mahalarci mai komai shi ya zo da shi mun yi haƙuri ko kuwa mun yi murna mun gode mai saboda abin yana zuwa ta hanya guda biyu shi yasa in kana neman wanda yake ya fi kowa zalunci ya fi kowa yin rashin kama ya kamata to shi ne wanda yake yin ibtara ala Allah kadhiba yana jira ma Allah kariya Allah ya kiyaye na'am kai na shirkar nan yana zuwa ne ya rusar da duk wahala da kai na ke
sai dai ka komo kai tuba tuba na sansa tsakanin ka da ubangijinka dake nuna wata cewa ba za ka koma yin haka ba la in ashrafta la yahbatanna amaluka la in ashrafta la yahbatanna amaluka in kai shirka aikinka ya bata ai kana da aiki da kake mun yana to wannan aiki ya bata sai samawo wannan cewa ba na san sallallahu alaihi wa sallam ba kai ne yake ka zama mutum ka zama halitta Allah duka in ka zo kai shirka bayan kana bauta ma Allah to shirka ya zo kashe wannan ayoyin duka kuma Allah ya da kai cece mana duk wanda yake yayi shirka shi da aljanna a ba za su dubu na ba ba za su shiga ba za a shiga cikin wannan gidan nema ba shirka yana da mowa hatari a cikin rayuwar mutum shi yasa da wayanda yake suna hada Allah da wani shi kuka jani yana gabar su da wayanda suke bauta ma Allah ɗaya wani Allah da ba sai kuka tanye musu shi yasa shi Allah tabaraka ta'ala sai ya karshe addu'an ku sai Allah ya bari yayi wa ku Oh!
yanzu samu annabi Isma'il sora yana neman kare kuma ba wanda da daje yake san bane mu Afrika muna son su ne dewa kuma muka same su dewa kuma mun yanda za mu yi zuwa mutane wanda kuma me mace zama masuliya sakaya shi da ubangiji aka kawo su kakan ya kamata kuma ka kula al-muhim abin da mun bai so ai annabi Ibrahim alayhi salam da ya rabu da mutane shi do yayi fama ya gaji Allah ya bashi kuzuri ne ya hijira ya kaura daga bari shi yasa da ya yarda shi mai kaura daga bari muka ce ba sauki ba mutum kana bari kasar ka kana ganin dan uwanka kana ganin nema da kake da shi wanda duka za ka bashi ka je wani ka zo ba ko ka fara sabon rayuwa ba sauki ba amma in yazo ta hanyar addini yasa kai haka da Allah tabaraka ta'ala ya sauka maka kita da Annabi Ibrahim kuma ya haka sai Allah ya ce mana wa habna lahu ishaq sai muka mai baiwa da samun da ishaq ishaq kuma da ya sauko ba mu bari a Annabi Ibrahim ya saura haka ba sai muka bari ishaq kuma ya haifi wani ana ce mai yaqub saboda samun jita kuma wani ne ma ne daba da Allah tabaraka ta'ala ba mu sai wani ba wa kullu ja'alna nabiyya dukkan su mun ba mai da su annabawa kare ga uban su da kakan su Annabi Ibrahim alayhi salam nema rahma daga wurin ubangiji zuwa gare su saboda sun bar alkhairi sai Allah ya baka alkhairi da yake alkhairi da dama ga bare Allah ubangiji ya samu kai shine Allah zai ba mu labarin wayannan samari a cikin gobe yaya labarin su yaya yanayin su sai ya kasance shine Allah ce wa tara ash-shamsa idha tala'at da rana ya huno da safe ya huno irin wuraren karfe 7:00 da rabi kwana jinka zuwa 8:00 ta gaji ya huno da safe shi yasa in yana dalla din da kake tara kana bukatar ka sai shi yasa su kuma da Allah ya ga dama sai ya shirya wannan kogon ya haje kogon yana huskar da wurin huno wuraren yana fitowa ko kuwa yana kallon inda rana ke hudowa shi yasa an yi hudo yana nan da sanyi kadan kadan shi zafin na karuwa har ya zo yayi zafi ya kunna a ciki sai Allah ya sa wannan kunnu wannan mai yana dallawa da zai fita da su ba yani ni'ima da kuma baiwa da banda Allah ya yi musu kuma a cikin wannan kwanciyar da ne yake ba mu labari shi yasa maluma suka ce wasu daga cikin suka ce ai sun samu wani zariya ne a cikin wannan kowo bi ma'ana wani lungu daga ciki yasa ɗan ranar ma ya fi kuma zafin bai dalla hamsu maruma su mafi suka ce a suna kwanci sanyiya ne domin lokacin da suka shiga rana ya faɗi shi yasa su sun kwanta ne kwanciya da gare waye a sake wuri shi yasa suna kwanci ne wuri amma sai Allah sai nuna musu kara ya nuna musu falala da kiyayewa da kulawa da bayi wayan da yake waliyarsa sai su zo maka abin karatu su zo maka abin waya shi yasa sai Allah ya ce wa tara ash-shamsa idha tala'at da safe in ka ga rana ta hulo tazawaru an kafirin ko tazawaru an kafirin tana karkata daga barin kogon nasu zawar bi ma'ana tana karkata an kafin daga kogon nasu za ta lebe ne ta wajen dama da ya kamata ya zo straight a'a shafe ce ba ranar na masaka ni ke da ke ni ke kontrol ranar da ga dama ma ba ki fitowa to sai a fita fita amma daga yau in kika fita karkata ka da shi yasa kai kana nan kana yawo cikin tafi ba ka sani ya karkata a ba ka samu wannan ilimi don ba ka karkatawa da yawa ba ne eh karamo sai inuwa ya shiga haka to in ji Allah tabaraka ta'ala sai mu ga bar wannan ranan nan ta zabo ba ta fi za ta yi sai ta dandane ta karkata zuwa wajen dama wannan kogo saboda kar ya kai musu ya dame su zafi har wannan bacin nasu ya bata a'a an yi musu wani yanayi ya kamata su yi bacci shekaru shi yasa har Allah ubangiji da safe yadda yake yi da
bakan balle da nufi sai waye da musa da suna kwace filin wuri sai sa sha Allah ya muna bayani shi wa idza darabat idan ranan kuma ta fadi da marance in tana fadiwa ya kamata kenan ta jefe can kuma akwai inda hasi ya kamata ya shigo da zakan rana sai Allah ya ce wa idza darabat taqribu taqribu bi ma'ana tatajafa wa taqta'u an tana jejewa ta yanke daga barin wayar nan samari bi ma'ana rana ta jeje ta yanke zafin nan nata daga barin wayar nan samari wamma alhalin su fi fajwatin min suna cikin filin wannan gobon haka bai fajuwa wuri mai kufai ba Allah bai ce suna wani gefe ba sai dai fajuwa kenan suna kwance saka kenan inda za su wala sosai shi yasa bayan haka da Allah ya ce dalika min ayatillah sai ya karfafa zance na biyu kenan suna kwance fili ya ce yin haka da Allah ya yi yana kwance inda rana zai kunna a kan shi ya ba shi daɗi amma sai Allah ya ce ya kunna kuma sai mu ce mai karkata sai karkata sai zafin bai cutar da su sai sa amfani da yake cikin zafin rana da ya shiga musu amma zafin ranar nan wanda yake zai cutar da mutum har ya bi nema ko ya bi nema wannan wannan bai kai musu sai Allah ya ce yin haka nan min ayatillah yana cikin iko Allah cikin hayoyi Allah ne cikin sarauta Allah ne shi yasa wannan abin kai abuwa shi yasa an da gefe yake suke kwance rana bai kai su wannan dai ba wani abin mamaki wannan zai zama wani abin mamaki dama sun lebe amma sai Allah na so ya gwada ba a shi ya musu wani karanta ya nuna musu wani soyayya da ba shi yasa wannan soyayyan kuma aya ne daga wurin Allah da ke nuna cewa shi ne mai iko shi yasa yake kula da bayansa wanda yake so ya daga ikon nasa shi yasa sai ya bar su na kwance filin wuri inda rana ne same su amma ranar ba ta samu su sa'annan kuma ba ta cutar da su yin haka Allah zai bi na ya ci da aha man yanbillahu fawwal muhtar irin haka soyayya ya sa shirya da wani da Annabi sallallahu alaihi wasallam
ba wanda annabi ke kauna shi in ma cikin duniya ba wanda ya kauna shi kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma bi iya annabi bi iya shi ne da shi ba saboda inna ta lata ne mana babta lakin da Allah ya insha ba wanda kake so kai ne shi da shi ba shi ya ne Allah ke mutare shi shi yasa kuke cewa kullum ka sa kan ka tashi biyu ka gode ma Allah kai gurgudu abin da Allah ya so wanda bai so shi kana gudu su ne sa amma wanda yake so kuma wai kai gurgudu me ci da sashi ka kawo shi da ni bisa ga gaba amma ko kaga zama bai da danga kana cikin gurgudu da ce kana bada alheri da yawa da wuce wanda zai ta kuwa ga Allah ya biya na sai su fara cewa ai wannan karfa ba waya da yake zamu mushi yake su bane
yasa ko sun bi sai su wuce ba da sun saura wuri ba yasa an ana nan kuma sai a duniya sai wannan dumi-dumi nan yana nan bai kasuwa bai mutuwa sai yana tare da su kowane lokaci saboda ka a cutar da jikin shi wato kasibu za ta yame ne ko za ta shiba sai aka yi kuma Allah ya bawa